Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ce kana yawan zuwa ƙasashen waje, ko za ka iya lissafa mana da wacce ƙasa kake yawan zuwa? Chadi, ɗaya, da Kamaru, biyu, Mena, uku, Syria, hudu, Afghanistan, biyar. An ce baka cin abinci a Najeriya. A wacce ƙasa kake cin abinci? Sudan. Saboda lalacewa ba. Idan ka buƙaci hutu baka hutawa a Najeriya. A wacce ƙasa kake hutawa A Liberia, President, a wace ƙasa kake gudanar da harkokin ka? Kasar Leon, President, a wace ƙasa talakawa ke son ka kamar su mutu? a Najeriya. Iya? Mr. President, a duk duniya waye babban abokinka kuma na hannun damarka? Shugaban Amerika, Tun da ka hau mulki zuwa yanzu, me ka mallaka? Soci kadai ko akwai wani abu? jirgin sama, Har da jirgin sama? To su kuma talakawa ya za a yi da su? cikin ana ta kai ba a ta kaya. Wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka. Me dalilin ka na sayan motoci? Da ko bayan na tafi kada a bar kura a baya sai an jima. Ku yi subscribe ɗin channel ɗin MUSHA TV don samun sabbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗaura su.